Hausawa suka ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ƙasashen Larabawa na ci gaba da girban abin da suka shuka na imani da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu da kuma miƙa wuya na tsaron ƙasarsu da dukiyarsu da al'ummarsu ga waɗannan ƙasashe, waɗanda wannan shi ne mafi girman kuskure da suka taɓa yi. Kasancewarsu ƙasashen musulmi, tun da fari kamata ya yi a ce akwai kyakkyawan haɗin kai, akwai alaƙa mai kyau a tsakankaninsu, alaƙar da ta kai ga matakin yin military alliance domin kare ilahirin Gabas ta Tsakiya da kuma kare ta daga dukkan wani abu da zai kawo saɓani da rarrabuwar kai a tsakani, wanda waɗannan ƙasashe ba su yi ba. Kowa ya rinƙa neman tsira kawai da shi da karagar mulkinsa, wanda suka je suka dinga ƙulla yarjejeniya da ƙasar Amurka a kan cewa za ta kare masarautunsu, ta ba su dama su ci gaba da mulkin mallaka har ranar tashin ƙiyama, su kuma sun amince za su mata biyayya. Albarka ɗaya tilo da Allah ya ba su, wato man fetur, sun yarda za su rinƙa sai da wannan man fetur ɗin a kan kuɗin dala da dai sauran abubuwa makamantan haka. Haka zalika suka ba wa ƙasashen Amurka izini na kafa base ɗinsu a cikin ƙasarsu da zummar cewa suna neman kariya daga tsofaffin mutanen da suka samu dama a Gabas ta Tsakiya irin su Saddam Hussein da kuma ƙasar Iran, wanda su ilahirin waɗannan ƙasashe na Turawa manufarsu fa ba haka ba ce. Manufa ce ta kai da kai, manufa ce ta tatse tattalin arzikin Gabas ta Tsakiya da kuma ba wa ƙasar Yahudu dama da kuma ba ta kariya ga dukkan barazanar da za ta iya dakatar da ita daga cimma muradanta a Gabas ta Tsakiya. Wato ƙasar Yahudu ƙasa ce ta makirai, wanda makircinta ba ma ya tsaya ba ne kawai a kan ƙasashen musulmi ko ƙasashen Larabawa, hatta ita kanta ƙasar Amurka, ƙasar Yahudu ce take sarrafa ta ta hanyar amfani da sanatocin cikin ƙasar, wanda ake nazari da tunanin cewa mafi akasarin sanatocin da ke ƙasar Amurka, maimakon a ce suna yi ma ƙasar Amurka aiki ne, mafi akasari suna ma ƙasar Yahudu aiki ne. Akwai ta hanyoyin da ake biyan su maƙudan kuɗaɗe, kuma suke kawo muradai da za su rinƙa kare ƙasar Yahudu da kuma supporting ɗin dukkan wani abu da ya bujiro ƙasar Yahudu tana buƙata ta yi amfani da sojojin ƙasar Amurka, a yi amfani da hakan. Kai ba ma iya sanatoci ba, hatta shugabannin ƙasa da suke mulki a ƙasar Amurka ta kai ga matakin da ƙasar Yahudu ce take ɗaukar nauyin takararsu, domin idan suka ci a yarjejeniya akwai abubuwan da za su taimaki ƙasar Yahudu ta cimma muradansu a Gabas ta Tsakiya, wanda exactly abubuwan da suke faruwa kenan a yanzu. An ga yadda shi kanshi wannan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ake nazari da lissafi, ai dama tun daga farko lokacin da ya zo yana neman takarar shugabancin ƙasar Amurka, sai da waɗannan mutane suka mara mai baya, bisa dama a ƙarshe duka irin waɗannan muradai nasu zai taimake su su cin musu, kuma ga shi nan samina wa ɗana yake musu dukkan wani abu da suke buƙata shi ake yi. Kai hatta wannan sulhu da ya ƙi ƙarewa duk da irin azaba da al'ummar duniya suke sha da kuma al'ummar ƙasar Amerika, abu ɗaya ne ya sa ya ƙi ƙarewa. Kasancewar ƙasar Yahudu ba ta yarda a yi wannan sulhun ba tare da an raba ƙasar Iran da ci gaba da haɓaka tataccen uranium ba, da zai ba ta dama ta mallaki makaman nukiliya. Yau da a ce ƙasar Yahudu ta amince da wannan yarjejeniya da tuntuni wannan yaƙi ya ƙare, amma ƙasar Yahudu ce ta tsaya kai da fata a kan cewa fa ba ta amince a dakata da wannan yaƙi ba, ko a yi wata yarjejeniya da ba za ta dakatar da ƙasar Iran daga mallakar makaman nukiliya ba. Jama'a, wannan ita ce gaskiyar da aka kasa gagara ganewa, aka kasa gagara gane menene dalilin da ya sa wannan yaƙi ya ƙare. Wato mafi akasari hallau dai ana tunanin ƙasar Amurka babbar ƙasa ce mai ‘yanci, kusan duka abubuwan da take muradan kanta ne, amma zance na gaskiya ta ƙarƙashin ƙasa ba haka ba ne. Wannan shi ne abin da ya bayyana daga bisani, cewa fa abin da ya hana komai ƙarewa a wannan yaƙi, duk da an dakata daga harbe-harben makamai, muradai ne na ƙasar Yahudu ba su kammala a cikin ƙasar Iran ba. A yanzu haka babban abin da ƙasar Yahudu take buƙata ta ji ya faru shi ne a ce an shiga cikin ƙasar Iran, an raba ta da tataccen uranium ɗin nan, babu wani motsi ko batu ko yunƙuri na mallakar makaman nukiliya, wanda ita tana da wani nata mission ɗin na ƙarƙashin ƙasa wanda ya bayyana. Ma'ana ƙasar Yahudu ba iya ƙasashen Larabawa ko ƙasar Iran take so ta ci amana ba, hatta ita kanta ƙasar Amurka ƙasar Yahudu tana so ta ci amanarta, wanda hakan zai faru ne kawai bayan kammala wannan yaƙi, an durƙusar mata da ƙasar Iran, an mai da ƙasar Iran kamar da shekaru 20 ko sama da haka baya, wanda ita kuma a waɗannan shekaru ne take so ta cimma goal ɗin da take so ta cimmawa. Ma'ana za ku ji a wannan yarjejeniyar da ake ƙullawa,
Amurka a cikin yarjejeniyar da take magana tana so wai ƙasar Iran ta yi pausing ɗin dukkan wani yunƙuri ko ci gaba da haɓaka tataccen uranium na tsawon shekaru 20. Kuma a shekaru 20 ɗin nan ana buƙatar a ce babu wani tataccen uranium a cikin ƙasar Iran. Dolen dole baya cikin ƙasar Iran kuma baya hannun Rasha, ko dai yana hannun ƙasar Amurka ko kuma an yi dilution ɗin shi babu shi. Ma'ana dai ana buƙatar a ce an tsayar da ƙasar Iran an riƙe ta cak na tsawon shekaru 20, wanda ita kuma a cikin shekaru 20 nan ƙasar Yahudu take so ta cimma abubuwan da take so ta cimmawa, wato na zama babbar ƙasa mai cin gashin kanta a faɗin duniya, ba ma a faɗin Gabas ta Tsakiya ba. Ita ma ta zama tana tafiya kafaɗa da kafaɗa kamar yadda ƙasar Amurka take, kamar yadda ƙasar Rasha take, kamar yadda ƙasar China take, kamar yadda ƙasar France take, kamar yadda ƙasar Germany take. Wato ma'ana hatta siyan makamai da wasu abubuwa tana so ta taƙaita shi daga ƙasashen waje, tana so ya zamana cewa dukkan wani nau'in makami na zamani a duniya ita ce take ƙirƙirar shi da kanta ba sai ta buƙaci wata ƙasa ta saida mata ba da dai sauran wasu abubuwa makamantan haka. Wato idan ba a dankufar mata da ƙasar Iran ba, an maƙalar mata da ita, to a daidai lokacin ta share hanya ta dirfafi ƙoƙarin cimma wannan goal ɗin nata, to ita ma fa ƙasar Iran maybe ta ɗauki irin wannan hanyar da ƙila ƙarshe tana gama shiryawa za ta fara cin karenta babbaka sai ta ga akwai ƙasar Iran a gabanta, wanda hakan ba zai yiwu ba. Wanda wannan shine strategy ɗin da ƙasar Yahudu take da shi a ƙarƙashin ƙasa, wanda take burin ta cin masa, amma ta sani cewa dukkan nisan zangon da za ta kai idan har ba a riƙe mata hannun ƙasar Iran ba, a ƙarshe za ta ɓullo ta yi gaba da gaba da ƙasar Iran, ma'ana dai a haɗa a ƙarshe kenan. Kamar yadda a cikin ƙarƙashin ƙasa za ta ke shirya wannan program ɗin, to ita ma fa Iran tana nan tana shirya nata. Wanda misali a ce a bar ƙasar Iran shekaru 20 nan gaba babu irin wannan interruption ɗin na yaƙe-yaƙe da ƙoƙarin ganin bayanta, to ta iya yiwuwa ma abubuwan da ƙasar Iran za ta cimmawa ita ko da wasa a faɗin duniya ba za ta cin masa ba. Ma'ana ƙasar Iran fa magana ake tana cikin under takunkumi na tattalin arziki da abubuwa da dama na karyewar tattalin arziki, lamarin da har ya kai ga 'yan ƙasa sun shiga ƙuncin da suka fito suna zanga-zanga a canza gwamnati da sauransu. Amma abin mamaki hakan bai dakatar da Iran daga ci gaba da ƙera abubuwan da ƙasashen da ma suke da cikakken 'yanci suka kasa ƙerawa ba. Ma'ana irin waɗannan ballistic missile ɗin da hypersonic missile ɗin da aka yi ta amfani da su, military capabilities, ƙera drones da wasu abubuwa masu cike da al'ajabi da ban mamaki a modern warfare, wai yau a ce ƙasar Iran tana under sanction ne fa take cimma waɗannan abubuwa. Ina kuma ga a ce ba ta under sanction, ko kuma babu wani interruption na kawai kuna cikin ci gaba da kawo ma ƙasar ku wani ci gaba, a zo a bujiro muku da yaƙin ne ya karya tattalin arzikin ku ya maida ku baya zuwa wani lokaci. Wanda irin waɗannan abubuwan da suka faru ba ƙaramin tada ma da hankalin ƙasar Yahudu yake ba. Wannan lamari ya fara ne fa a yaƙin kwanaki 12 nan da aka yi a kwanakin baya, wanda ita ƙasar Yahudu a shekarun da ta kwashe a matsayinta na ƙasa mai 'yanci, ƙasa 'yan lelen ƙasashen Turawa, ƙasar Germany, ƙasar Faransa, ƙasar Amurka, babu ƙasashen da ba sa taimakar ƙasar Yahudu da dukkan wani nau'i na advance a technology da za ta ƙera makamai, da za ta ƙera air defense system. Kai baya ga haka ma ita kanta ƙasar Yahudu zuwa aka shirya cikin ƙasar da tsare-tsaren soja da komai, aka shirya mata air defense kala-kala, wanda wasu ita ta ƙirƙira da kanta, wasu kuma ƙirƙira aka yi aka saida mata. Sannan ta zo ta kafa ƙungiyar Mossad, wadda ƙungiyar Mossad ƙungiya ce da take da girma ta leƙen asiri, wanda ake tunanin bayan CIA babu ƙungiyar da ta kai ƙungiyar Mossad, wanda take ganin cewa dukkan wani abu da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya ko ƙasashen da take takun saƙa da su fa a tafin hannunta suke. Ma'ana tana da cikakken rahoto a kansu. Wato an shirya ƙasar Yahuda, an ba ta cikakken 'yanci na zama duk abin da take so. Amma duk da wannan shiri da tanajin da aka yi, ba zato ba tsammani ta yi tunanin bari ta afka ma ƙasar Iran, ta gama da ita, ta rusa ta daga dukkan cikin irin waɗannan shirye-shirye da take yi. Wanda a wannan yaƙi na kwanaki 12 fa kada ku manta ba wai haɗaka ba ne farko na ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu. Kawai ƙasar Yahudu ce lokacin take jin ta bunƙasa, ƙarfinta ya kai ai za ta ma iya gamawa da ƙasar Iran. Kawai shi ne ta afka ma ƙasar Iran, wanda cikin ƙanƙanin lokaci da ƙasar Iran ta fara wani mahaukacin retaliation, ta fara bambame ƙasar Yahudu ba zato ba tsammani, mutane suka dinga shigewa ƙarƙashin ƙasa, ana rugurguza ƙasa a cibiyoyin tsaro, cibiyoyin kasuwanci, gurare da dama ƙasar Iran ta yi fata-fata da su, ta haukata su, wanda wannan abu ya matuƙar girgiza ƙasar Yahudu. Ta ga cewa duk da irin wannan shiri da tanajin da ta yi na tsawon shekaru tana da 'yanci, tana samun intelligence, amma ashe ƙasar Iran dama tana da irin waɗannan makamai ba ta sani ba. Ai nan da nan ta kira ƙasar Amurka, aka kawo mata ɗauki,
wanda shine aka ga ƙasar Amurka ta taho da B2 bombers, an zo da bunker busters, an zo an afka ma ƙasar Iran a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma dai ƙasar Iran ita ma a lokacin fa tana yaƙi da ƙasar Yahudu, ta ci gaba da kai farmaki a wani sansanin sojin ƙasar Amurka na Kuwait, na Qatar, wanda shine babban sansanin sojin ƙasar Amurka a gabas ta tsakiya, wanda wannan lamari nan ma fa ya ƙara girgiza ƙasar Amurka, wanda bata yi tsammani ba a ce kamar ita yau za ta kai ma ƙasar Iran hari, ƙasar Iran ta yi retaliation, wanda shine aka ga cikin ƙanƙanin lokaci kawai an ce an dakata da wannan yaƙi, an yi sulhu, wanda shugaban ƙasar Amurka ne kawai ya hau Twitter da sauran kafafen sada zumunta ya ce ai an samu matsaya tsakaninsu da ƙasar Iran, an dakata da wannan yaƙi. Ƙasar Yahudu ce ta kira shi a lokacin ana neman taimakon gaggawa, aka dakata da wannan yaƙi. To wannan abin da ya faru shine tona asirin ƙasar Iran. Wato su a lokacin duk a tunaninsu ƙasar Iran ba ta da wani makami, ba ta da wani tsaro, ba ta da wani abu da za ta iya yi idan saboda irin dama da aka ba wa ƙasar Yahudu. To wannan yaƙi na kwanaki 12 ba shine ƙara tada hankalin ƙasar Yahudu, ta ci gaba da shirye-shirye da neman hanyoyin da za ta dinga binciko sirri da daƙile dukkan wani motsi na ƙasar Iran, wanda shine bayan ta yi wannan tanaji, in kun lura tazarar ba ta da yawa. Ai tsakanin wancan yaƙin da wannan yaƙin da ya zo ya faru ba wata tazara ba ce mai mugun yawa. Wato bayan ƙasar Yahudu ta koma ta ƙara yin shiri na musamman, sun ƙara lissafawa su da ƙasar Amurka, suka bar su dawo su ma ƙasar Iran kifa ɗaya ƙwala. Wanda bayan duka nau'in shirye-shirye da mugun tanaji da suka yi na mafi maƙura da ba su da kamashi. Kada ku manta su waɗannan ƙasashe dai a firi suna da ‘yanci su mallaki dukkan abin da suke ga dama, suna da ‘yanci su samu duk abin da suke so. Ita kuma Iran tana under sanction, duka take cimma waɗannan abubuwa take cimmawa. Wanda shine fa bayan sun dawo a karo na biyun nan suka ƙara jarabawa. Wanda wannan jarabawar da suka yi kusan in ce lamarin ya wuce tunaninsu, tunda dai ina ganin daga wannan abin da suka jaraba babu wani nau'in abin da ya rage a ce za su jaraba na tactics ko amfani da makamin yaƙi su yi nasara, kamar yadda na gaya muku a bidiyoyi da suka gabata, irin nau'in makamai da nau'in strategy da ƙasar Amurka suka yi amfani da shi a wannan yaƙi da ƙasar Yahudu, amma nasara ta gagara. Wato an riga an buga yaƙi, an buga nau'in dukkan abin da za a iya buga a wannan yaƙi, nasara ta gagara. Wanda a yanzu dai abu ɗaya ya rage ma ƙasar Yahudu, shine yanzu ya za a dakatar da ƙasar Iran daga mallakar makamin nukiliya, wato a fitar da tataccen uranium a cikin wannan ƙasa, daga yanzu ta yadda ba za ta ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran ba. Wato tunda dai yanzu an samu an riƙe mata hannun ƙasar Iran, dukkan wani yunƙuri take na ci gaba da mallakar wasu makamai da za su iya ba wa duniya tsaro ko su girgiza ƙasar Amurka, ko ma su dakatar da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu daga ci gaba da tunanin kai musu farmaki na har abada. Kamar yadda a yanzu kowa ya sani, misali ƙasar North Korea babu wani mutum da zai iya cewa wai ya yanke shawara ba zai je yaƙi da su, sai dai in yaƙin duniya ne zai ɓarke saboda suna makaman nukiliya. To ita kanta ƙasar Iran a irin waɗannan lokacin abubuwan take ta preparation ta samu kenan, aka zo aka afka mata da wannan yaƙi, ake so a mai da ita baya. To yanzu ƙasar Yahudu babban muradin ta ƙwaya ɗaya ne, ta yadda yaƙi ya ƙare, amma fa da sharaɗi shine a cire tataccen uranium daga cikin ƙasar Iran, sannan a yarjejeniyar ba za ta ci gaba da yunƙuri ko ci gaba da haɓaka tataccen uranium ba sai nan da bayan shekaru 20. Wato ma'ana ita kuma a shekaru 20 ɗin nan da ake so a dakatar da ƙasar Iran, duk wani shirye-shirye da take so ta yi a faɗin duniya ta riga ta gama yi. Ta riga ta samu ‘yanci, ta riga ta ƙwace daga ƙasar Amurka, yanzu ita ma za ta zama super power kafaɗa da waɗannan ƙasashe da na jeranto muku, irin su Amurka, irin su China, irin su Rasha, irin su Germany, irin su Ingila da sauransu. Wato ita ma za ta zama independent country, duk wani nau'in makamai da waɗannan ƙasashe suke ƙerawa za ta iya ƙerawa, duk wani capability na military ita ma nata zai kai. Wato ma'ana ya zamana yanzu Iran ma ba ma sa'arta ba ce, ta ma Iran nisan da ba za ta iya kamo ta ba, kuma ko da yaƙi ne ya haɗa ta tsakaninta da ƙasar Iran ba za ta buƙaci taimakon kowa ba, kawai iya technology ɗinta da iya makaman da take ƙera za ta iya shafe ƙasar Iran. Jama'a a taƙaice fa wannan shine mummunan strategy da ɓoyayyen manufar abin da ake so a cimmawa a cikin wannan yarjejeniya, da wasu suke ganin an gaza cimmawa, ko kuma ƙasar Iran ta sa taurin kai da hanyar da aka bi a yi sulhu ta yi bore, ta ce ba ta yadda ba. Kuma mas'ala ƙwaya ɗaya cewa a cire tataccen uranium ko a hana ta mallakar makaman nukiliya, akan ta ake ta rigima, mutane ba su fahimci me dalili ba. To jama'a wannan shine dalili. Mafi akasari abubuwan da suka shafi ƙasa ko tsaron ƙasa ba abu bane kai tsaye da suke da easy decision. In dai ba so kake ka zama kamar ƙasashen Larabawa nan da ƙananan ma makamai za a iya hallaka su ba, ka zama kawai komai da waɗannan ƙasashe suka zo maka da shi ka yadda, to wallahi in dai haka kake so ka zama kana da ‘yancin kanka, irin wannan resistance ɗin da ƙasar Iran ta yi shine za ka yi.
Misali yanzu idan Iran ta tsallake wannan tarkon to ita ma fa ta zama free, ta tsira daga dukkan wani abu da zai iya zama barazana a gare ta a nan gaba. Wato wannan yaƙi take na do or die. Idan ta sake ta miƙa wuya ta gama yawo. Idan ko ta daure ta sha wuyar da za ta sha ta tsallake wannan tarko na ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu, sun zama ƙasa masu ƴanci da babu wani mutum da zai iya ci gaba da takalarsu ko rusa ƙasarsu a nan gaba. Jama'a a taƙaice wannan shi ne asalin gundarin abin da yake ɓoye da yawa daga cikin mutanen ba su sani ba ko kuma ba su fahimta ba game da wannan yaƙi akan dalilan da ya sa ƙasa Iran take ci gaba da mummunar resisting ta ƙi yadda ta ba da kai bori ya hau. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.